kasan ita amana, hadisi ne ingantacce, amana masu gir a wuta ake jefa ta, mutum ya ɗauko ya dawo da ita wa mai shi. Wallahi in har ka ci amanar wani, ka ci amanar wani, in a ce daidai da wannan abun ne ana so ka biya, annabi ya ce to a wuta za a je a ajiye abun. Allah in ya tambaye ka ina abun wane ko ina amanar al'umma, sai ka yi bayanin yadda ta lalace, sai a ce maka to ga ta can je ka ɗauko mai kayansa. Wallahi dole sai babu mai ɗauko maka. Annabi ya ce idan mutum ya ɗauko amanar ya hauro sai ya yi dab, sai ta subce sai ta koma, sai a ce mishi fa ka koma ka ɗauko musu kayansu. To yanzu ba abin da za ka ci amanan da ka kalla ba, ka kalli abin da ka biya da shi.